Yo, it's Alamin in the studio singing song which is totally manyan Najeriya. Yo, hey, bani kiɗa DJ Max. Abin da ya hana mu ci gaba a Najeriya su bar gurbi ne, ina nufin wasu ne 'yan iya cuta da danniya da san san zuciya. Allah ka gafarta wa mazajen jiya irin su Sardauna Gamji sun kafa Najeriya. An kwashe an hana mu jin daɗin duniya, idan da ba su tanada ba kuma da kunjiya irin wahalhalun da kuka kirkiro Najeriya. Fir'auna ya shuɗe yau yana jahannama, Hamana ya shuɗe yana jahannama, Karuna ya shuɗe yana jahannama, Lamarudu ya shuɗe yana jahannama. Kira nake gare ku manyan Najeriya, kun kirkiro kidnapping suna ta yawa, kun kirkiro bandit a cikin ƙasa da yawa, kun kirkiro Boko Haram da ƙasa da yawa. Me kuke nufi da mu talakawan Najeriya? Ku gane, this is a bad habit.